imran sai suratul ikhlas babban sura kenan. Suratul ikhlas yana da kyau duk mumini ya rike suratul ikhlas. Don haka za mu faɗi kaɗan daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin suratul ikhlas. Suratul ikhlas din nan tana da falala da yawa. Maza Allah ya ce ikhlas ta kai sulusun Qur'ani. Wanda ya karanta qul huwallahu sau uku yana da ladan Qur'ani. Kuma dalili don ta zo don sanin Allah ta'ala ne. Sanin Allah kuma Allah ana ce wahidun fil afwali wahidun fil zati wahidun fil sifati duk ta tara wannan kenan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye tare da Jibril sai ga Abu Dharr al-Ghifari zahirul umma. Abu Dharr al-Ghifari mai gudun duniya na al'umman Annabi Muhammad. Annabi na tsaye da Jibril shi ba zai ga Jibril ba. Sai ga Abu Dharr ya fuskanto yana zuwa sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ga Abu Dharr na zuwa. Sai manzo Allah ya mamake shi kuma mala'iku kun san Abu Dharr sai yana ce masa wallahi yanda muka san Abu Dharr mu mala'iku mun fi ku sanin sa. Kun fi mu sanin sa yace to da me ya samu wannan matsayi tare da kansancin sa? Sai ya ce saboda yawan ta karanta qul huwallahu ahad. Yawaita karanta qul huwallahu ahad mu mala'iku mun fi ku sani shi. Haka nan wata rana akwai wani mutum limamin masallacin Quba a zamanin manzon Allah. Kowane sallah zai ma jama'a in ya karanci Fatiha sai ya karanci qul huwallahu sannan ya wata sura. Suka ce me yasa kake haka? Yace ni ba zan bari ba. Ka bari mana ka ja in zaka ja qul huwallahu ita kadai ka ja. In zaka ja wani sura ka ja. Yace to wani ne liman ko? Ba zan bari ba, in kun ga dama ku ci galabi na, in kun ga dama ku cire ni. Sai suka kai kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira shi. Ba Allah ya me yasa kai yawan karanta qul huwallahu a cikin sallah? Sai ce ya Rasulullahi ina son ta ne. Sai annabi ya ce hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Son ka qul huwallahu ta shigar da kai aljanna. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yakin Tabuka. Sai Jibril ya zo wajensa ya ga mala'iku suna ta yawo a sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku na kaiwa da komowa, rana ta yi fari ta yi kyau ta yi haske. Sai na tambayi Jibril me yake faruwa ne yau? Sai ya ce a'a ai Allah ne ya turo a je janazan wani mutum mai yawan ta karanta qul huwallahu ahad. Sunan shi Muawiya ibn Muawiya a Makka. Shine kaga mala'ikun nan suna rige-rigen zuwa wajen janazan. Kamar yadda manzo Allah ta yake cewa wanda ya faɗa ya karanta ta so 50 Allah ya gafarta masa zunubin shekara 50. Manzo Allah ce wanda ya karanta ta so 10 Allah zai gina mashi gida a aljanna. Gida 10 in 20 ne gida 20 in 30 ne gida 20. Sai Umar ya ce ya Rasulullah ai gidajen nan wala su yawa. Sai Allah ai falalan Allah ya fi haka. Don haka suran Fatiha ne kadai qul huwallahu yake da suna ta yi har wajen 20. Sunan nakin da har guda 20 ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dalili